ina so in gode wa Allah da ya ba maji daɗi dogon rai ya yi shekara 93 a wannan shekara, kuma muna gode wa Allah da ya zama shine mahaifinmu, domin ya yi mana abubuwa waɗanda suke ba duka iyaye ne a lokacin da yake yi mana suka gane ba. Dukkaninmu duka ya samu a makaranta ta boko da ta islamiyya. Dukkaninmu ya ba mu tarbiyya ingantacciya, wacce tarbiyyar nan ita take bin mu har yanzu. Mun shiga kusan kowace ƙasa a duniya, amma dai wannan tarbiyya tana nan. Ba za ka ji mu a cikin wani tsari na asha ko waɗansu abubuwa waɗanda suke marasa kyau ba, wanda duka wannan suna da alaƙa da wannan tarbiyya da muka samu a lokacin da muke tare da shi. Saboda haka muna gode masa, kuma muna addu'a Allah ya saka masa da alheri, kuma yadda ya riƙe mutane. Domin kamar yadda aka gaya mana 1956 shekarar da aka haife ni, wannan shekarar ya zama sarkin Kwankwaso. Kimanin shekara 20 ya zama maji daɗi, ya zama kuma hakimin Madobi. To wannan ya ba da dama wanda ya zauna da mutane lafiya, bai zama mana wata matsala wanda muke siyasa wani zai mana gori da laifi kwaya ɗaya ba. Mu taɓa jin wasu koda wanda suke zuwa suna zage-zage suna faɗan maganganu marasa kyau, to ba za ka ji sun ambaci maji daɗi ba, domin bai ba kowa ƙofa a cikin mutanen da yake tare da su har su je su irin waɗannan abubuwa ba. Muna godiya ga Allah da ya ba mu dama muka yi wannan samu dogon lokaci da shi, ko muka rabu da shi lafiya. Jiya yanzu muna tare da shi muna maganganu, amma cikin dare jiki ya zafi, kuma wayewar gari yau Juma'a 25 ga watan 12 shekara ta 2020 Allah ya masa cikawa. Saboda haka muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, kuma mu ma idan tamu ta zo to Allah ya kyautata namu zo. Ji da sabon ta'aziyya da gwamnan jihar Kano ya aiko gare ka. Kai ya aiko? Ni dan nan ban sani ba ko ya aiko ko bai aiko ba, amma ya aiko to shikenan, muna gode masa. In kuma bai aiko ba, watakila zai aiko, domin abubuwa yanda suke tafiya a wannan jiha da ma ƙasa ga baki ɗaya, muna buƙatar addu'a na da ke za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Jama'a assalamu alaikum.